له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ويا تتبقى الله مدوك كنسره مهلتي مبوائي واندى يأرى من لوكتي زوا ديدي وانن لوكتي دا مكادو a wannan masallaci mai tarin albarka masjidu ibadir rahman a cikin wannan gari mai albarka garin Gombe a arewacin Najeriya a yau da ke ranar 22 ga watan Muharram bayan hijiran fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina shekara 1444 wanda ya yi daidai da ranar 20 ga watan 8 watan August miladiya ta 2022 a wannan majalisi da muke karatu a cikin littafin Adda'u wad-Dawa ko kuma Al-Jawabul Kafi liman sa'ala 'anil dawa'i shafi wallafan shehin malami Ibn Qayyim al-Jawziyya Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi wannan majalisi zai kasance shine majalisin mu na 40 daidai a jerin gwanan majalisan mu a cikin wannan littafi inda da izinin Allah subhanahu wataala zamu tashi daga sabon fasali bayan malam yayi mana bayanai da yawa mai tsawo wajen nuna kuskuren fahimtar waɗanda suke ganin cewa zunubi baya tasiri a rayuwar mutum baya tasiri a imaninsa ko kuma waɗanda suke ganin cewa rahmar Allah fadin rahmar Allah ta wuce azabtar da mai laifi malai ya nuna kuskuren wannan fahimtar kuma ya kawo mana dalilai da dama a baya da izinin Allah yau zamu tashi daga sabon fasali da malai ya faɗa kuma wannan fasali yana da matukan muhimmanci yana magana ne akan faslun dararu dhunubi fil qulubi ka dararis sumumi fil abdani malan zai magana akan cutarwa malan yace cutarwar da zunubai ke yi ga zuciya cutarwar da zunubi ke yi ga zuciya kaman cutarwa ne da guba ke yi ga gangan jiki wanda zai halakar da mutum bisa ya dangana ga kaifin wannan gubar da kuma saurin kisan da yake yi amma dai an san dai yana cutar da gangan jikin mutum yakan cutar da mutum ko ba haka ba haka zunubi ke cutar da zuciya malam zai karanto mana abin da malam Ibn Qayyim ya faɗa fatafaddal mushkil bismillahir rahmanir rahim qala al musannif rahimahullah wa hafiz shaykhana wal muslimin faslun ضرر الذنوب في القلب كضرر السموم في الأبدان فلنرجع إلى ما كنا فيه من ذكر دواء الداء الذي إن استمر أفسد دنيا الأبد وآخرته فمما ينبغي أن يعلم أن الذنوب والمعاصي تضر وابد وأن ضررها في القلوب كضرر السموم في الأبدان على اختلاف درجاتها في الضرر وهل في الدنيا والآخرة شر وداء إلا وسببه الذنوب والمعاصي
ملك تيوى ضرر الذنوب على القلوب فسالي دك مجانا اكن تيوى شوتر وادا زنوب بيسكي يوى زوتي ان ادم كضرر السموم في الابدان كمن يدى غبا poison كي شوتر دغنجيكي ادم ان ادم yanda zunubi ke cutar da zuciyanka a matsayinka na dan adam daidai yake ko kwatankwatin haka yanda kasancewa guba na cutar da mutum a gangan jikinsa a lafiyarsa har ma ta iya halakar da shi to haka ma zunubi ke cutar da zuciya malai yake cewa fal narji ila ma kunna fihi min dhikri dawa'i da'i alladhi idha istamarra afsada dunyal abdi wa akhirata malai yake cewa mu koma kan maganar da muka faro wannan kuma shine maganar farkon littafi idan ba manta ba ga wayanda suke da bugun littafin idan kuka duba farkon abin da yasa malai ya rubuta littafin shine ba da wannan amsan ba wani ne ya tambaye malam ba ko ba haka ba yake cewa an masa tambaya kan fi rajulin ibtiliya bi baliya وعلم أنها إذا استمرت فيه أفسدت عليه دنياه وآخرته. إتي متون نفاية شكت كم بلائي جرباوة. كما يتبتر إن ونن جرباوة تتغى بقى هكا أرايوسا تو ونن مصيبة ذات باتا مسا دنيا ستباتا مسا لاهرسا. وقد اتهد في دعيها نسي كل طريق. يا إتوقي يكود ونن أدين. تيازي kare kansa daga wannan musibar da shiga kinta da ya tabbatar in fa ba ya samu waraka ba daga wannan to wannan abu fa zai bata masa duniyar sa ya bata masa lahirarsa sai yake cewa fama yazdadu illa tawaqqudan wa shidda ko ba haka ba farkon abin da yake littafin kenan yace yana kokarin ya zai fita daga wannan yanayin da ya shiga amma fa kullun fa sai ga kuma yana ƙara tsindamawa a ciki ya tsananta wajen yin wannan aiki na kurakurai kuma rayuwarsa na ƙara shiga cikin kunci sai yake cewa famal ilatu fi daf'iha taya zai kubuta daga wannan wa matariqu ila kashfiha me hanyar da zai bi ya samu ya yaye kansa wannan musibar ita ce asalin tambaya akan ta aka gina wannan to amsan ne ita ce jawabul kafi din ko to shine malai yace mu koma wannan ka dawo bayanan da muka yi da akan wasu bangarori daban-daban da suke da alaka da wannan muka dawo a asalin matsalar malai yake cewa famimma yambagi an yu'lama yana daga cikin abin da ya kamata mu sani kamar wata ka'ida malai yake so ya baka malai yake cewa anna dhunuba wal ma'asi tadurru wala but malai yake cewa ka sani zunubai da sabon Allah da kake yi suna cutarwa ba makawa ba yanda zaka yi kai zunubi bai cutar da kai ba sai dai la Allah baka gano cutarwar da zunubin nan ke maka bane da wuri kamar yanda mutun zai dauka shi yana da lafiya sai ya je asibiti ya ce a bashi emergency kuma shi ya kai ya je da kafansa saboda cutar ta gama mamaye jikin shi bai ankara ba to haka zunubi ke cutar da kai duk lokacin da ka fada zunubi to tabba zunubin nan fana cutar da kai kana cutuwa sai dai ba lalle ka ankara ba malai yake cewa wa anna dararaha fil qalbi kuma dole ka san cewa cutarwa da zunubai ke yi a kan zuciya ka dararu sumumi fil abdani kamar yanda guba ke cutar da gangan jiki ne komin kankantan guba tana cutarwa komin kankantarwa abinda yanda take amma malam sai yace al-ikhtilafi darajatiha fi darar sai dai ai ko guba ma a jikin mutum mataki mataki ne daban-daban ne guban akwai guban da mutum zai sha da kyar yayi minti 15 ya tafi amma akwai kuma wanda ake cewa slow poison ko a hankali a hankali a hankali yake kashe ka sai mutum yayi wata daya wani ma sai yafi hakan ma sai halakar da mutum kamar yanda wani ya ko littafi ne ko makala ya rubuta yace mafi yawa mutane su karan kansu suke cin gubar da ke kashe su cikin abincin da suke ci yace masa al-mautul bati yace mutuwa mai zuwa maka a hankali yace yawanci a cikin abincin da kake ci ne
wanda baka tantance wannan dole kana bambance me jikinka ke bukata da me harshen ka yake so. Mu yawanci abinda harshen mu yake so shi muka fi damuwa da shi, baka tambayan me gangan jikinka ke bukata. Wani wallahi ganye ne da dan abin nan da me ya rage masa ita ce, amma bai sani ba, ko ba haka ba, wani abin daban zai ta ce saboda bai san me bukatar jikin yake yi. To dole ka san me jikinka yake bukata, ba me harshenka yake so ba. Wayannan abubuwan masu dadin nan kai ta shan kaza ka sha kaza ka dauka dadi kake ci, ashe guba kake ci baka sani ba. To amma kaga wannan ai ba wanda ya halakar da kai ne mafi yawanci a lokaci guda ba, sai ya gama lalata wasu abubuwa jikinka, ka fara jin wani dan rauni waye, sai ka ji a ce na ai kaza ya lalace a jikinsa, kaza ya lalace. Yace to haka yanda ka san zunubi ka abin nan guba, yanda ka san tana nan kala kala, akwai mai saurin kisa, akwai mai jinkirin kisa, haka zunubin yake. Akwai wanda yake na a hankali yake halakar da kai. Dan adam ba zai ankara ba, ba mamaki lokacin da zai ankara ya riga ya makara. To malai yace ka san da wannan a matsayin ka'ida. Malai yace bari ma yi wannan tambayan, wahal fil dunya wal akhirati sharrun wada'un illa sababuhu, ko kuma illa sababu ko adh-dhunub wal ma'asi. Shin a duniya da lahira, daga wannan duniya har zuwa lahira, shin akwai wani sharri da cuta da bala'i in ba zunubi ne zawo ba? Kamar malam yana ce maka babu wani abu a duniya da ke cutarwa, da ke halakar da mutum, ya sa ya haɗu da fushin Allah, ya halakar da shi duniya, ya halakar da shi a lahira. Duk wani sharri da kake ganin cewa ɗan adam yake faɗawa, wallahi tun a duniyan nan zunubi ne yake jawowa. Kadhalika waɗanda za su halaka a gobe kiyama, Allah ya tsirar da mu, su ɗin ma ba abin da ya kai su sai me, sai zunubi. To wannan sai suranta maka ka san girman zunubi. Don malam ya tabbatar maka wannan, sai ya ɗauko maka daga kakanmu na farko annabi Adamu, sai ya je Roma daban-daban cikin annabawa, wanda kawai kuskuren Allah ya ce kar ku yi kaza suka yi, ko Allah ya ce su yi kaza wasu suka yi sakaci ba su yi ba, ya zama musu sababin halaka. Babu wanda zaka samu cikin Alkur'ani Allah ya halakar da su, Allah ya musu hukuma, imma a jumlati a matsayin su na al'umma, ko kuma a ɗaiɗaikun su, face sai ka samu zunubi ne ya jawo musu. Malai yake cewa na'am, faman alladhi akhraja abawaini min aljannati dari alladhati wan na'imi wal bahjati was surur ila dari alalami wal ahzani wal masa'ib. Na'am, malai yake cewa faman alladhi akhraja abawaini.